Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.